بس كي أبا عروسة تدبين دقا كيزا همبلا وين يقولي كي سندك كي عزاري عشي ما جاكيني بس كي أبا عروسة تدبين دقا أكيا وبروجي وين يقولي كي سندك shi ma taki ne gaske ya ba arusa ta da bindiga general dan daura kunyu kure ki san da kukai ya azariya shi ma taki ne shima taki ne ya wuci badda e gwani saka mana rindinar shedanu sun cuta mana dan sun kashe mata har yara kankana sun ka gode mutane har kabarin rika duka sun rusa ne gaskiya ba arusa ta da bindiga aka yawo burujai kure ki san da kukai ya azariya shi ma taki ne sunufin suka she addini da bindiga general dan daura su tarro watsa mu bar addini ga daga aka yawo burujai su zatan suki tsana samu mujjiga general dan daura gaskiya ba arusa ta da bindiga kun tabuka kure ne gaskiya ba arusa da bindiga general dan daura kunyu kure ki san da kukai ya azariya shi ma taki ne rabbi salli ala alhadi almahmudiya annabin da ya tashi ya dinga gwagwarmaya ya rusa shirka tauhidi kam ya tsaya bai bi zalunci ba je abitari adalcine rabbi sa ahli zin qurba kasatan dukkanin shurafa ukasa su ammatan awliya umina gaishe su jami'ata ya le tijjani da shaka dan fodi da kuma da ramzi ne gaskiya ba arusa ta da bindiga aka yawo burujai kunyu kure ki san da kukai ya azariya shi ma taki ne bai mu farkin rushewa gwagwar maya general dan daura ka makaro dan ba arushe gaskiya aka yawo burujai musulunci shi zai sarrafa duniya general dan daura yau da rakariya ba ta rusa shi alƙawarin Allah ne gaskiya ba arusa ta da bindiga general dan daura kunyu kure ki san